samun yancinmu, domin samun zaman lafiya, domin samun aiki, domin yin karatu. Shi yasa muka yarda domin mu zabe Peter Obi, baba da mama da yara. Mutum da wanda muna tunani zai ya kammata alheri a kan sauran. Amma kokarinmu shine yaya za mu yi mu taimake kanmu. Wani ne zai baka kuɗi, in ka zabe shi gobe ya tafi, zai dawo ko sarautan gari kamar yana so ya kwashe. Yin wancan kuke so? To mu ba damuwar mu kudi mutum ne, domin ba wanda zai ya dauki kudinsa ya ba mu kudin da zai taimake mu. Uwa, uba da yan uwa, jam'iyyar da ta dace ta yi zabe ita ce jam'iyyar Labour, wanda yake da hoton uwa da uba da dansa. Wannan ba lokacin da za a zabi kowa bane domin shi dan kabilar Igbo ne, Yarbawa ko dan Hausawa ne. Wannan shine lokacin da za a zabi dan Adam wanda yake da lamari da amana. Wannan lokaci ne da za a yi tambaya game da salon rayuwar mutane. Kada ku saurare alkawuran da suka dauka, amma dai ku yi tambayoyi. Waɗanda suka yi alkawari a baya, ta yaya suka cika waɗannan alkawura? Wannan shine dalilin da ya sa dukanmu muka zabi Peter Obi da Obi-Datti Ahmed na Labour Party. Ku je ku karbi katin zabe na dindindin. Ku zabi mutumin da Najeriya ta zaba ya zama shugaban kasa a shekarar 2023. An kawo muku wannan sakon daga Honorable AK Vanguard na Obi-Datti. Mutanenmu Allah ya yi muna abu mai kyau a Najeriya. Allah ya ba mu Obi-Datti. Mutanen da za su gyara mana Najeriya. Labour Party su shigo kuma dan kwalla ma Obi-Datti. Kai